don shi shehu kai dai ka yi ƙoƙari ka samu son shehu saboda da Allah ya ba mu annabi Muhammadu ya gama mu da shehu Tijjani sai ga shehu Ibrahim. Jama'a kama Islam ne da iman da ihsan, idan waɗanda ba su haɗu ga mutum ba to akwai saura gare. Islam, iman, ihsan. Yanzu alal misali da Hausa mutumin da ya kai shekara 25 an dai kai kolin balaga ko tun da 18 an kashe to ka kai 25 kila ka tsaya ka gane wani abu abinda za ka bauta ma Allah da shi, to sai ka ce za ka zo ka biɗi kuɗi ka gina ɗaki ka kawo katifa da komi kasa cikin ɗaki ka ce zuwa nan shekara 40 sai kaga ko ɗa nawa za ka yi kai ɗari ka shirya ɗaki lahiya lau da katiha da komi da butoshi da komi ka ce zuwa shekara 40 yanzu la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.